mota mu zo mu hau titi inda ya karkace dausai mu da ba na shekin ne akan duti jam'iyyar mu za ta dau kananan yan jam'iyya akwai fati amma kowa ya je yo katin jam'iyyar mu aidan kai a barwa yari APC don gyara a bashi lasisi da taro ya sha gaban yawa na gode yawa yan jam'iyya ku zo ku san yanci sai shi baya da nuna bambanci sai mun ci ubansu masu makirci kun girma kuna ta nuna kanci ashe motar nan a gulla ta yi faci kuma a gata inda zai muna abinci a barwa shehiya fi sai ya bi a barwa yari APC a barwa yari APC shi kudirinsa gyara kuma baya nuna bambanci na mu shugaban fashi a barwa yari APC shi kudirinsa gyara kuma baya nuna bambanci na ce a barwa yari APC baya nuna bambanci a shi kudirin shi gyara ya zo ya sai da APC a barwa yari APC na gode kudirin shi gyara kuma baya nuna bambanci ilawu ne a farko da shi ka ba mu koyaushe idan shi yake da shi babu ruwa a gan shi ya yi reshi ina ciyar cikin ruwa ikon dabara ta bushe shi aka yadda ya tsoro kwansa za mu mana na mu shugaban fashi gwamna yare nawa kai za ka karbi APC shugabanta kenan ka ceci jam'iyyata yan jam'iyya suke ta faɗin sun aminta karbi ko wanda ke fushi an ce ya bi ka zai bi kana da tattali su san za ka kora zabi kana da kokarin garan tsofaffi da sabbi yan jam'iyyar mu APC ko ina da gurbi yare karbi APC kowa za ya samu lasisi don sakawa yan uba OC kuma taro ya samu ko sisi kan zafi ya zo na sai AC Ahmadu Dalta ne yake wakar ba mu fargabar shehi ya zo ya karbi APC kenan ku taso yan jam'iyya ku taso ku karaso yan jam'iyya ku karaso Abdulaziz yare namu ya faso ganin sarki shi ka yarda biya so sarki Allah godiyar mu ta iso mu shehi za mu tallata
Fulani, garkuwar Fulani, jinsin gidan Fulani, na zo da nau tunani. Mutu gida mahaune mu babu gani kai ne, a warwashe ni jam'iyya ni da shi na yarda. Ka fi daraja makiyayi idan da sanda, mai kiran gajere dogo hada da wada. Arewa har kudanci duka shehi na da tsada. Wani kullo uru jama'a.
san shirin jiya, ka san na tauna ka san na gwagwaya. APC jam'iyyar mu kai wa inkiya, kowa ya gamsu baba kai ɗai za ka iya. Kowa taɓa ka to da mu za ya gauraya, kirmi tsatsan taɓarya ko babu tambaya. Kaya ana na'am da shi ɓangaren miya, gammo gami da kai da kaya rukon wuya. Shi wanda bai sani ba sai ya yi tambaya. Mu shehi muke gani mai farin jini, ya zama fitilar gani mai dakwar jini. Mu ba mu fishin wani ayi in gani, in mun shiga sansani mu yi farjini. Gwamna yare gaskiya ka cancanta, Rabbi ya baka shugabanmu na jam'iyya. Da neman kawon kare shi ke kunya, gwamna yare ba batun wata jayayya. Shi ya kamata tun da ya san gogayya, ya fi kama da man gyaɗa fannin tuya. Nuhu ne a dole zan buɗe murya, mun bar tararrabe da malam da ɗalibi. Shehi ya fi su daddabi, shehi Hausa wannan shi ne, har da Yarba wannan shi ne, da malam Ibana shi ne, a APC yare ne. Shugaban jam'iyyar mu mun yarda sanadin ka gyara zai samu, ni ma alin kushe sak na amince. Aka sai na ka ashe, aka sai na aka ashe, shehi Allah mu da she, shehi Allah mu da she. dan adawa a fashe, Dan adawa a fashe, mu a APC shugaban mu sai shehi. Barruwa shi zama farin cikin yaƙi, dole ne mai isa albasa ya je kofi. Sanadai sannu a sannu za mu ɗau kofi, shehi ne namu gwani maza da matan mu. Sai mu taso da batun ina mu sai namu, a jam'iyyar tamu akwai gira akwai gemu. Kar mu bambanta mazan mutunta zonanmu, shugabannin da su taimaka wa 'ya'yanta, su kwa 'ya'ya su fito su zaɓi cancanta. Haka za a yi zaɓe ya zo mu ɗau tuta, shi ba duku shi ne ya san cikar fata. Yunkuro shehi, aka zo shehi, taimaka a yi gyara mu tsallake shehi. Jam'iyyar APC jinin ka ce shehi, kai ka san ciki da wajen ta ko a tarihi. Kai ka cancanta wallahi sun matallahi, ka zamo jagoranta ba batun sahi. Ga Zakiya ce, ga Zakiya Ibrahim da kiɗan shehin nan dai. suna na Aminu Dumbulin, sai shehi ma Dumbulin ina nan, gwamna yare din nan, APC gidan muke nan, jam'iyyar mu din nan, ina tana nan. Sai Abdulaziz dan yari, shugaban take nan, kudu har arewa alkhairi za su karɓo wannan, shugaba na jam'iyya yare kai muke, masu gardama kan haka su suke bulayi. Yare kai kwararre ne ka wuce makoyi, jam'iyya a kyale man gaskiya
kunya. Waɗauka muna yari da tunan ma wasu sun fice waɗansu suna waɗauka muna yari. Jam'iyya sai Abdul Aziz dai kuma za ku ce. APC lokacin sa ne shi ne fi shugaban fati za ya hau shi zai tsaftace. Wani mayan fata ba zan ƙi ballayin shi ba. Waɗauka muna yari Faɗar yan jam'iyya. shugaban jam'iyyar mu shehi ne cancanta. Da mai kama ka kota Abdulaziz Yari rike jam'iyyar ta APC shehi ya kamata. Jam'iyya a tattara komai kawai a baka. Dan sai da auduga ai zare a fara saka. Kamar a haihuwa da shi ke fitar da jika. Ko a jam'iyyar shehi ana kiran ka dirka. Yan takara na fati ka fi shehi ba kamar ka. Kudu har da yan arewa mun yarda za mu bi ka. Ga zaki ne kura sai ki ja jiki. Mu bi laushi dan busai bangaren tsaki. Gaba dai shehi ka rushe shirin munafiki. Mu bi cancanta domin mu tarar da arziki. Da babin ka mai gida Abdul Aziz garkuwa, ka wuce yan gada-gada. Abdul Aziz garkuwa. Jirgin sama ba a magada. Abarwa shehi jam'iyya, Komai kushe da hassada. abarwa shehi jam'iyya, Dole gwanin ruwa kada. abarwa shehi jam'iyya. Na kamin a fandaj ne na zo da baitin kashe ya baka jam'iyya a zaman mu lafiya. a taɓa a rana don ma yara muke burin magani abu ba a bari APC muka ce hanta da jini kyawun tafiya tun farkon da ake bambance gwani ku rike shehi ku ga gyara Rike shehi mu ga gyara, da yawa shehi ya fi saura yawa shehi ya fi saura. a bar musu jam'iyya ya yi gyara Bari shehi a yi gyara, don har wasu sun shirya su yi taura wasu sun shirya su yi taura. amma fa zuwan shi yana da mamora Yan jam'iyya ba ci ba, a gurin ɗan jam'iyya na jihiya hasken jam'iyyar mu ba. suka ce shehi ya gagari tsara Shehi ya gagari shehi tsara. muke buri mu dai Shehi, Farin shi ne daidai shugaba na jam'iyya ta dai shehi, Mana layin daidai wanda yaro mana layin ka shehi. A jam'iyyar ka wanda za a yi ɗauka dauka A'a shehi muka dauka wanda dai yake bin layin ka Shehi. Shi ne yayi hauka abin da wanda yake ma baka Sai ɗan gaske domin na yarda idan bayan ka Sai ba da lashehi ashe Allah gode Yo, 'yan jam'iyya ku faɗa wa za a bamu mu zauna. Mu sai shehi, Wa kuke da zato wanda zai riƙon amana. mu sai shehi, Wa zai kai mu gaci mu lashe zaɓuka mu zauna. mu sai shehi, Ku faɗa ku ƙara faɗa wanda bai ji ba ya shaida. mu sai Ku shehi, zo mu zaɓi yari ci gaban jam'iyya zai kawo shi tari. Yan APC mu ma mun zarce gori bashi jam'iyya ne cika mana buri. Shehi ɗan siyasa wanda ya goge nasarar jam'iyya da shi aka dage. Ku ɗau shawara kan mu bari ta tsage kar 'yan bakin gida su sa mana hoge. Abdulaziz yarin mun aminta kafa jam'iyyar APC ya wahalta. Dole ne za mu tsaya kai da fata don ganin shehi shi ya samu rabauta. Yo, 'yan jam'iyya ku faɗa wa za a bamu mu zauna. mu sai shehi, Wa kuke da zato wanda zai riƙon amana. mu sai shehi, Wa zai kai mu gaci mu lashe zaɓuka mu zauna. mu sai shehi, Ku faɗa ku ƙara faɗa wanda bai ji ba ya shaida. mu sai shehi. Jam'iyyar mu sun gama layin mu, alƙawari muke bida zai iske mu. Mu daga jinjina wa 'yan jam'iyyar mu, birni na faɗi da ƙauye. Kinkiyar mu yari da haske duhu ya yaye. Kinkiyar mu yari masu duhu na kai su waye. Kinkiyar mu yari safa na ke tafe, ga wasu bai cika rufe. Ra'ayi muke kafe, gudu ya fi rarrafe. A rufa ya fi tallafe, rufe na a kwakwafe. Bisa fa na ya ga Abdullahi, na rike gaskiya a layin shehi. Rabi ya taimaka ma doke koyi, yar ta fari ke ciya mun fati ayina. A nai muku zancen shehi ya rike da kamar jam'iyya Abdulaziz dan yari dan bai dan na hakin kowa ba ku daɗe ni kalango dan in ya gani yago Ahmad M Sadiq ni ma kam na mi kauya sai shehi shehin jama'a shehin jam'iyya kai kai dace shehin masana shehin ilimi shehin managarci shehin su da
da guri na lalata tilas tafiyar kirjo nisa. A bar waya da APC. Namu shugaban fashi. Shi kwakirinsa gyara kuma baya nuna bambanci. A bar wa yari APC.